ba wani mutum a cikin duniya da zai ɗaukaka a fagensa wanda baya da makiya. Kai ka ɗaukaka ta fuskar siyasa ka samu makiya, to haka wani ya ɗaukaka ta fuskar malanta da wa'azi shi ma yana da makiya. Haka wani ya ɗaukaka ta fuskar kuɗi ya samu makiya. Haka wani tela ya ɗaukaka sauran teloli na jin haushinsa. Haka wani mahauci tugufarsa ta haɓaka, da Allah daina taɓa abin nan mana, tugufarsa ta haɓaka amma tare da haka sauran mahauta na jin haushinsa. Amma kai ka nemo bindiga, wato ka nemo kayan tsaro da yan security da menene da bulletproof wato mota da riguna da waye da komai, to shi wancan mai tugufar a bakin abin shi kuma ya tsare shi. Tsammanin kai kada yake jin haushi, kai yan siyasa na jin haushin ka, shi ma sauran masu jin tsire suna jin haushin sa. Ko tattasai da tumatiri mutum yake fa Allah dauka kashi sai sauran sun ji haushin sa. Sai dai a samu waɗansu masu tawakkali ga Allah su dauka falalan Allah ce ba za su yi masa hasada ba, amma wannan kila su suka fi zama kaɗan, sauran sai sun yi masa hasada. Haka malami sauran sai sun yi masa hasada. To wa ya kare wancan mai tattasai da tumatiri da mai tsire da mai biredi da shayi da mai wanki da guga da alhaji wane da malam wane, waɗanda duk suna da yan adawa sama da yadda kake da su, Allah ya kare su. Na'am. To idan ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ya baka kariya, amma idan ka koma zuwa ga dabaranka, zuwa ga yan tsubbu, zuwa ga bokaye, zuwa ga malaman duba, sai su ci kudin ka su raba ka da imani. Ina ba ta an fahimta, su yi taimaka ƙarya, su yi taimaka zambo, tunda su dama matsafa ne, saboda haka da wannan suke razanar da mutum. Amma idan mutum ya dogara ga Allah, duk wannan ba zai tayar masa da hankali ba, dan zai rayu akan ka'idar wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu. Idan ubangiji ta'ala ya nufe ka da wata cuta, ba wanda ya sai yayi wannan cutar sai shi. Wa in yamsaska bi khairin, idan ubangiji ya nufe ka da wani alkhairi, fa huwa ala kulli shay'in qadir, tabbas shi mai iko ne akan komai. Na'am. Sai Allah ce wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi